Ya, ga wannan. Kun ga na miki tarbiyya ne akan in an samu kuɗi za a raba. Kuma ba komai na gode ma Allah da ya baki wannan kyau ba. Baba. So sai domin mun yi kuɗi da shi. Ni ba wai domin ba wai damuwa na ilimi ba. No. Nake so a tara baby. Baka da damuwa. So kin ga yanzu baby kunin nan ba a samu wasu shekun da suka zo yanke kin ga abin da tsaye shi jaka na tsira da shi. Inda an samu wanda irin wanda bakin iyaye biyu su suka zo yanke aka samu kuɗi kin ga za a samu. Amma dan Allah idan garokin sun zo a rinda wankan su baby. Shiga gida wannan gida da muka gina mun gina shi domin wannan shiga gida baby. Allah miki albarka baby. Zan ji Allah ya kawo ni wanda zan wanka. Sai an jima. Kai zo nan. Ka ci ana kiran Zaina. An ce ga ta nan zuwa. Gashi tare da bata fito ba. Da wani. Makarin na ni sai da sallah ya wuce ne kamun kayan sallah ka sani shi ne yanzu. Haba baby, kiya ku baby, haba dan Allah. Ba zan yi ba. Ki tsaya ki. Abin da zan ji. Kayan nan fa bai samu bane me dinki. Ba wani shiru ka kama gaba abin ka shege kawai. Yayi ba za ki gane bane, ba za ki gane bane. Dawo kai kuma. Ina zo da kana baki hakuri. Sai ka kare ya dauka. Ina ka dawo to kuma ka gaban ka je yanzu saurayi na ji to ba abin da zan ji kawai ka kama. A bayan ni dama da wani? Da kai wani kama gaban ka yanzu ci ka dan yanzu za ka shafa kujeran nan ba ka ba sai yayi tumu da kai. Ku da fa mata haka ba wani sai ku ce mutum shi kai kuke so ba wani. Amma saboda kana san zai samu rabu zai samu rabu. Yanzu sai zo minti ka dan yanzu za ka zo Allah ya kawo shi ina jiran shi ina jiran shi kin ce sakon biyar kuma har yanzu bai zo ba. I'm a rider, pro rider. Bring the heat, boy. I'ma bring the fire. A baby wannan fadan fa. Dan kake a bar gidan nan. Man gane wai me nake yi ba. Ba gane ba. Za a gane. Ni ba shi yanzu. Ba zan kara zuwa ba wannan. Faɗa mun a ina ne gidansu zan je da yara sai mun sassara shi. Wallahi kuwa ka sassara shi daidai ma kenan dama ya fi na. Shikenan miki mai gida an jima zan dawo za mu je ne.